Zo mana. Ya da Allah ya shiga gidan nan ka ce ana kiran Murja. Kai. Sannin ku ne. Ina Ya wuni. duk kyalewunin ka da abun nan ɗin ka zauna. Wa ka zo nema? Na zo wajen Murja ne. Murja yarinya waje na? Murja ba. Makuwa kai ko gaya ma akai? A'a, ai Makuwa kai ba nan kai ne zuwa ba ko kana sanaran kai ne zuwa? to ai Murja ai budurwa ta ce mun dade tare baba. To kai ni zan ɗauki ‘yata kana ɗan shi'a in baka ka dinga kaɗa min ita zari a ƙasa? Allah ya baka haƙuri. Ni ina a halis sunna in ɗauki ‘yata in baka? Allah ya baka haƙuri baba. Magana haƙuri ka dakata. Ni ai ina son ta ne. Wallahi ba ana gaya muku taurin rai ba. Duk ran da na ƙara ganin ka a gidan nan. Duk ran da na ƙara ganin ka a gidan nan a gun Murja. Wallahi sai na ci mutuncinka. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam dan Suraka. Ana gafata malam. Ya al'amuran rayuwa. Alhamdulillah. Masha Allah. A'a sannu ku bako kai ne? Ka dan albarka. Masha Allah. Bako kai ne malam? A'a ni ne me haɗin fura da kashi. Ban gane ba. Yare wai abai raina hankali yaran nan. Wai wajen Murja ya zo yarinya nan toje na. Wai ni zan ɗauki ‘yata in ba wannan baƙin abun su dinga kaɗa min ita zari a ƙasa ina ahali suna in ba wannan ‘yata? To mahaifin shi aminin ka ne ka gaya mishi idan na ƙara ganin ɗan shi a ƙofar gidana wallahi ya sake zan haɗa shi da katako 2x2 duk taurin ransu. Ka yi haƙuri dan Suraka. Abin nan ba haka yake ba. To ni dai ina son yarinya. To me yake? Kai mana shiru muna Dan magana. Suraka. Bawan Allah nan. Iyaka ka ce mai dan shi'a ne. Kai kuma dan ahlus sunna ne. Ni kuma dan dariƙa ne. Dukan wa musulmai bane? Musulmai ne mana. Dukanmu muna bauta wa Allah muna biyayya ga manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam. bai kamata a ce abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu waɗannan aƙidu mu daina zafa su haka har da hana auratayya bawan Allah ka sani fa shi musulmi ɗan uwan musulmi ne Da musulmi na akko musulun. wannan gaskiya ne musulmi ɗan uwan musulmi ne kuma wannan rabe-raben da muke yi ba abin da zai haddasa mana sai dai ko da yaushe mu ƙara rauni albishirinka Me kake leƙe ne? albishirinka daga bakin malamai suka ce su misalin musulmai ko musulunci shine kamar ka samu wasu karare ka tattara su ka tattara kara ne kaji zan kara ka tattara su ka ɗaura su kauri sai ka yi ƙoƙarin karya su ba za su karye ba da za ka rike su haka ka rika zaro su ɗaya bayan ɗaya za ka yi ta kareraye su idan kai yau ka ware ka ce ahalin sunna shi ya ware ya ce shi'a Ga mai baba. na ce ɗariƙa Ga mai baba. ƙarshe shi kenan mun haddasa wa kanmu faɗan cikin gida rauni ne zai same mu Haka. sai mu kasa fuskantar mu tunkare ta ko da yaushe sai mu tsaya akan matsalar da ba ita ce ma asalin matsalar mu ba Na saurari magana ka amma ka san yadda hidima aure take. Ni ba zan yanke hukunci ne ni kaɗai ba. gaskiya ne In ni na fahimce ka sauran 'yan uwana su Sagiru su Abubakar yaron nan da yake da kwame man kai ko wajen allura ba tausai gare ba ya ci da baki da allura to amma zan je in shawo kansu ni na fahimce ka zan musu bayani yanda za su zan ma taimaka maka wajen Yawwa. Baba yaro abin da nake so zan ma Baba, taimaka to- in je in sanar da abokin kai A yi haƙuri a turo min Murja. dan gidan Laila Majnun ka dakata mana komai ya gama daidaituwa ne ka yi haƙuri tun da na fahimce ka yau dai fira ba zan hana ka batan tabara To dai ai malam ya gama bayani. na fahimce ka Wasu ne daga cikin da suke so su lalata ka san me mana. nake gudu ina yaro daga ai ne bakera na Sagiri yana da fushi abin da nake so da kai malam ya fahimci da al'amarin nan yake kuma insha Allah za mu zauna a community wato a society mu ko kuma cikin al'umman mu za mu tattauna irin waɗannan matsaloli mu magance su dan da abin yana cikin mutuwa ƙwarya Baba an gode. Insha Allah, An gode. abin da yasa na An ce gode. ka daɗa dawowa Allah ya- idan Sagiri ya zo ta da kai ban mai wannan bayanin ba zai iya rabuwa ta baye ma gora dan ya fi Daga yau ba zan zo ba sai an to ka daidaita. bari sai na nemo A baba a turo min Murja. To. Na gode. Na gode. Jama'a Allah Na gode baba. masha Allah